Masu sauraron mu Assalamu alaikum, barka da warhaka da fatan kunanan lahiya. Halima Jimarauce tare da sauran abokan aiki ke farin cikin sake kasancewa da mu ta cikin shirin daga Laraba, wanda sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku mako-mako. Bayan mun shaye makonni muna faɗakarwa da ilmantarwa akan labaran ƙarya da hanyoyin da ake bi ana yaɗa su, da yadda ake gane su da kuma makomar masu yaɗa su a lahira. Yau kuma za mu fara duba matsalar ta'addancin da ke faruwa a jihar Zamfara, tare da yin nazari mai zurfi a ƙoƙarin neman gano ƙwan da ya ƙyanƙyashe wannan matsalar. Ku ba mu hankulanku ku kasance da mu ta cikin shirin nan na daga Laraba, wanda Cibiyar Bunƙasa Dimokuraɗiyya da Ci Gaba wato CDD ta ɗauki nauyin kawo muku domin ku ji yadda muka tattauna da ɓangarori da dama a ƙoƙarin neman kwance ƙullin da tono binnannen dalilin da ya haifar da wannan balahira. Shekaru da dama kenan da ƙasar Najeriya ke fama da matsaloli iri-iri masu nasaba da rashin tsaro a sassan ƙasar daban-daban. Matsala mahi munin da ke ƙara ta'azzara a halin yanzu ita ce ta ta'addancin da ake aikatawa a yankin arewa maso yamma, wadda ke barazanar gurgunta yankin baki ɗaya da ma neman shahe shi sam daga taswirar Najeriya idan ba a mai da hankali ba. Irin abubuwan asha da tir da Allah waddai da ke wakana a yankin sun wuce duk wani tunanin ɗan adam da kuma yadda hankali zai iya ɗauka ko fahimta. Daga ciki akwai kashe-kashe na rashin imani kan mai uwa da wabi, da satar mutane don karɓar kuɗin fansa, da yi ma mata fyaɗe da kuma ƙwacen shanu da dai sauransu. A halin da ake ciki dai waɗannan 'yan ta'adda na jihar Zamfara sun riƙa karansu ya kai tsaiko, sun zama masu ƙarhin iko na faɗa a ji a wasu garuruwa. Su ne ke sakawa a yi dole ko kuma su hana kuma a bari dole. Tunda komi yana da mahwari, ko meye dalilin wannan ta'addancin? Me ya kawo irin wannan bala'i mai neman wargaza al'umma? Mai ya haihuwar da shi kuma daga ina? Tunda magana ce ta neman mahwarin ta'addanci a jihar Zamfara, dole a ji ta bakin Kacalla Bello Turji, wanda ake ganin cewa shine madugun wani ɓangare mai ƙarhi na 'yan ta'addan jihar ta Zamfara. Bello Turji ya yi bayanin ne ga ɗaya daga cikin editocin Daily Trust Abdulaziz, wanda ya tattaki har tungar shi Turjin ya zamna suka tattauna. Mu haraka ce ta makiyaya da manoma, yan sa kai ke kashe muna mutane mu ma muna kashe. Ba ka da laihin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza, ba ka da laihin komi kaddan in an ka tambaye ka da sai a ce ma karmamin gona a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500. Ai mina ne dole in kana da su ka bada tunda kana tsoro a ɗauri kare da rai ba kai komi ba. Ni na ina iya baka tabbaci kabban Qur'ani nan duk ina iya rancewa duk shi Emen Shinkafi ya sani, duk wani hakimi da Shinkafi ya sani, uban ƙasa Kwakai Kurya ya sani, uban ƙasar Kwari ya sani, mahaifina saboda karmamin gona na rance da Allah shekara 7 yana shekara da mutum guda. Ce karmamin gona wanga in kabban Qur'ani na ina iya rance ma shi. Yana shari'a. Shekara 7 karmami wanga na gona wanda za ka azo ga kai. Duk kotun Najeriya har Abuja ba in ga bai zo ba. Don Allah adalci ce. Duk da in an ka zo na rance da Allah ina waya sahiya gidanmu mun saniya 40 ko 100 misali, amma sai da ni gane su nage 20. Yau a ce wanga sarki ya yi san maci ka tahi, yau a ce gobe wanga yayi. Sannan nan magana gonaki da an she muna noma duk ƙasa gaba in ga uwaye mu ba su zo wurin shari'a ba. Sannan shi Emen Shinkafi zan ma faɗi ga wanga lamari. Shi ba abin da bai san da shi. Suka je suka kai muna shanu birni, suka kashe muna kanne, suka tozarta mu to mu mun rage gare mu. Ba ka da wata hukuma da za ka kai kuka, ba ka da wani wanda za ka zo ka ce ma wani taimaka mana. Sai dai kai kaza hannu a kai ta kuka. Ai kullum gajiya ka kai da kuka, dole ka tsaka shahi hawaye. Kai tsaye. To sannan akwai kungiya ta sa kai, kowa ya sani kasar ga ita muka fara faɗa da ita. Har abu ya zama kamar gwamnati ta shiga. Inda gwamnati ta bi a hankali ta tsame masu wannan abu, ai kaga abun bai kai haka ba. Saboda kungiya ce ta sa kai, ba gwamnati ta kafa ta ba. Ita ta kafa kanta
a zo a kamo wayan daga ɓannar gona a kai shi ga mai gari kaza a haɗa da DPO kaza na ƙauye a zo a zame tara wadda bai yi ba. To daga haka mu kuma mutanen mu na Tonzora suka fara ɗaukar makami ɗaya. Daga nan gwamnati mai ta yi sai mutanen ga sai suka mai da ƙungiya ta sa kai suka rubuta suka aji. Sai ka isko mutum ga gari shi a shugaba ya mallaka ma ɗiyan talakawa kowa da mahaukaci da mai hankali da mashayi kowa bindiga. Ya za a yi a ce duk sun sun yi hukunci daidai. Daga ramuwar gayya ne abun ya kai haka. Kiwo ɗaya mun ka sani sai karatunmu na Islamiyya. Shi ɗaya iyayenmu na koyar da mu to daga haka mu ma an ka zo ana kashe mu. Amma kai akan kanka me dalilin ka kai san da ka fara ɗaukan bindiga menene silan? Filani yan uwana ni ce ma aka kashe. Yan uwana aka kashe aka kora shanun mu duka ilahirin su sun yi sama da nage 1000 aka kai su zurmi daga zurmi aka yi maradin da su. Emiyan shinkafa ya san wagga, emiyan zurmi ya san wagga, duk wani jami'in tsaro na wannan lokaci ya san wagga magana. Saboda haka ni ma da ni ga ba wurin kai kuka ba mu tsata ba mu mafari ba mu samu hukumar da ta shaide mu ba don hakan ga kuka ce to tunda duk an mai da kabilar Fulani wadanda ake kashewa ba mu yarda a kare mu muna kallo shi yasa ni dauki bindiga. To da kunnuwanku kuka ji Bello Turji yana ambaton 'yan sa kai a cikin dalilan wannan rikici. Saboda haka Muhammad Awul Suleiman ya ji ta bakin Mika'ilu Suleiman wani ɗan sa kai daga jihar Zamfara wanda da kyar yadda ya magana. A iya saninka menene musabbabi ko kuma in ce menene ya haifar da wannan ta'addanci da ake fama da shi a jihar Zamfara? Gaskiya ba zan iya ce ma lalle zahiri ga matsalar ba, amma dai mahi akasari abin da ake cewa waɗa manoma da makiyaya. Na'am. Duk shi ne ake yayatawa dai duk kiran sulhun da ake yi dai akan ta'addancin da ake dai manoma da makiyaya misali ake cewa. In waɗa ne na manoma da makiyaya ai ba zai yiwuwa ba kuma a ce aje ana kare hanyoyi ana ɗauke mutane ko ya zan kuma a zo ana tsara ma mutane kuɗi suna biya ko a zo ana kinafi ɗin mutane kuma suna biya misali. Kaga waɗannan manoma da makiyani ana wahange in shi ne za a tsaya da 'yan kaka ta yi an nuna ba za su shigo a karkara ba su fito ne wannan a yi waɗa misali. To kaga ba wannan ƙarni muke ba a yanzu. To shi sa ni nake gani ko da waɗanne na manoma da makiyaya wancan lokaci to yanzu ya wuce nan. Na'am, kuma yanzu kai baka iya cewa ga dai dalilin su kawai dai akwai dai wani dalili kenan. Yawwa ni yanzu kai ce ma gaskiya zahiri ga dalilin da ya asasa wannan waɗa. Kwamarar Mudassiru Kasim Alkali Bukuyum, lauya ne kuma ɗan gwagwarmayar kare hakkokin 'yan Adam, ya daɗe yana gudanar da bincike akan wannan matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara. Shi ma ya ba da dalilai da hujjoji ƙwarara. Asalin rikicin dai ya samo tun daga waɗanda suka haifar da wannan matsalar duk bai fi sarakuna ba. Ni na ta'allaka wannan abubuwan a hannun sarakuna. Domin me? Ko da Allah ya albarkace mu aka kirkiro da jihar Zamfara. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura Saddaunan Zamfara ya same mu da sarakuna wayanda ake kira da emiyoyi a jihar Zamfara kwara 5 wayanda suka hada da emiyan Gusau, emiyan Kaura, emiyan Talatin Mafara, emiyan Gumi da emiyan Anka wanda shine a matsayin chief daga cikin su. Bayan gwamnatin shi ta kafu ta samu gindin zama tana tafiya sai ya kirkiro da wasu sababbin emiyoyi sabanin 5 da muke da su sai suka koma 17 wanda muna da ƙananan hukumomi guda 14 sai aka ƙara wasu 3 waɗanda suka hada da Moriki, Dan Sadau da Kwatarkwashi waɗanda su waɗannan ba ƙananan hukumomi bane amma an kirkiro wasu emiyoyi ne aka yi musu a ƙarƙashin ƙananan hukumomin su akwai emiya su ma can a waɗannan yankunan su ma a matsayin emiyoyi suke su suka ba mu emiya 17 to daga cikin waɗannan emiyoyin 17 kowanne daga cikinsu mai iko ne a ƙaramar hukumar shi su kuma wayannan masu iko ne a wayannan yankunan nasu su kuma suka zo suka kirkiro da wasu uwayen ƙasa ta ƙarƙashin su uwayen ƙasan nan zaki ga kowace ƙaramar hukuma tana da kamar uban ƙasa 10 zuwa 10 wani abu kuma kowannen shi yana ganin ɗaya niki da wancan wanda wancan yake babba haka niki babba a garina kowa yana ganin sarki ne a jihar Halima sarki 14 a jiha ɗaya kowa emiya kowa jiniya ake masa aka dawo aka yi uwayen ƙasa ƙaramar hukuma mulki 14 aka zo kowace da uwayen ƙasa 10 wani abu kin gansu kowa da mota kowa na ji da kai ne ta ina zan samu kuɗi sai na sayar da ƙasa to sai suka ƙirƙiro da yanka ma manoma
da guraren da makiyaya suke rike da shi. Sai aka zo filayen gwamnati aka yi ta allocating ɗinsu barkatai don haka